Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da sake saduwa a cikin shirye-shiryen da muke gabatarwa a wannan tasha tamu mai tarin albarka. Insha Allahu kamar yadda kuka gani tun a title na wannan bidiyo za ku ga cewa na rubuta wato yadda za ka dakatar da kowane irin kira da kuma kowane irin saƙo wato daga shigowa a wayarka. So da dama za ka ga cewa wasu mutanen ko kuma wasu abokan naka suna yawan damunka da flashing ko kuma da aiko ma da saƙonni marasa kan gado. So wannan hanya ce da za ka bi domin dakatar da wannan kira da kuma aiko maka da saƙonni waɗanda ba su da misali ko kuma ba su da tsari. So ku biyo mu kai tsaye domin shiga cikin wannan shiri ba tare da wani ɓata lokaci ba. So da farko za ka je ka yi downloading ɗin application wato wani application wanda ake ce ma all notification blocker. To shi wannan application za ka je a cikin play store ka rubuta all notification blocker sannan sai ka yi downloading ɗin shi. So kar ka damu idan wannan zai baka matsala zan ajiye maka wato shi wannan links ɗin wannan application a description sai ka shiga ka yi downloading ɗin shi kai tsaye ba tare da ka samu wata matsala ba. So bayan ka sauke shi wannan application na all notification blocker sai ka je ka buɗe shi kamar haka. So bari mu nemo shi. So kun gan shi nan gun sai ka je ka buɗe shi kamar haka. Okay, mu ɗan bata lokaci. So bayan ka buɗe shi kamar haka so zai nuno ma fuska ga yanan kamar haka. So kun ga in kuka lura za ku ga wurin da aka rubuta no notification blocks da kuma no calls blocks, ma'ana babu wani wato sanarwar da aka dakatar ko kuma wani kira da aka dakatar. So idan kuka lura kuma za ku ga a wajen daidai wato daga saman screen ɗin za ku ga wurin da aka rubuta block all notification ko kuma calls. So shi wannan block all notification ko kuma calls ɗin nan za ku ga idan kuka lura za ku ga wani ɗan column na nan. So idan kuka ja shi zuwa gefen ku na dama so zai kai ku ma'ana zai kunna shi application ɗin. So in kuka kunna wannan shi block all notification ɗin nan and calls so zai dakatar da dukkan wani kira da kuma dukkan wani saƙo da kuke wato da zai shigo a wayarku. So idan kuma kuna so ma'ana ku dakatar da wani context ɗinku ko kuma wani abokinku daga cikin wato wayarku so in kuka lura kuka yo ƙasan screen ɗin nan za ku ga inda aka sa notifications da kuma applications da kuma contacts. So wannan context ɗin da ke gefen ku wato gefen screen ɗinku na dama shine za ku yi click. So bayan kun yi click zai nuno maku dukkanin contact ɗinku ga yanan kamar haka. So bayan ya nuno maku dukkan contacts ɗinku ga su nan to sai ku zaɓi wato mutumin da kuke so ku dakatar da kiran shi ba tare da wani matsala ba. Misali bari in danna wannan wato contact ɗin nan lambobin nan wanda yake 070 wato 34400904. So bari ku gani. Okay, kun gani ma'ana ya sa coming soon. So ma'ana wannan in ka shiga wannan shi kenan za ka ga ko da shi wannan mutumin ya kira ka bayan ka danna wannan column ɗin ma'ana ka kunna shi wannan notification ɗin da wannan shi mutumin za ka ga cewa ko da ya kira ka kai tsaye ba zai same ka ba saboda ka kunna shi wannan application kana amfani da wannan application ɗin. So yadda kuma za ka dakatar da kiran wato ma'ana dakatar da saƙo daga shigowa a wayarka shine in kuka lura daga tsakiyar screen ɗin a ƙasan nan za ku ga inda aka rubuta applications. So sai mu clicking ɗin application ɗin nan. So bayan mun yi clicking ɗin application ɗin sai mu nemo wato application ɗin da ke aka rubuta wato messages. Bari mu nemo shi. So kun ga yanan messages. So bayan mun yi clicking ɗin shi ya koma on shikenan misali kun ga yanan shikenan ya zama cewa shikenan wato mun kunna wato messages ma'ana ba wani saƙo ba zai ƙara shigo mana a waya ba. So bayan mun yi wannan shikenan so haka za ka yi ta bi duk in ya kasance ba ka da buƙatar wani application a riƙa aiko maka da sanarwa daga wani application so za ka riƙa bi ɗaya bayan ɗaya shi wannan application ɗin wato shi dukkan
wannan application ɗin. Saboda in ka lura za ka ga dukkan application ɗin da ke jikin wayarka ne aka ɗauko maka su. To saboda haka idan ba ka son a aiko maka da saƙo daga kowane application to sai ka bi ɗaya bayan ɗaya ka kunna shi domin kada a aiko maka da saƙo. To wannan shi ne hanyar da za ka bi domin ka dakatar da dukkan wani kira ko kuma dukkan wani saƙo daga shigowa a wayarka ba tare da ka samu wani matsala ba. So da wannan muke cewa sai wani kuma lokacin idan Allah ya sake sada mu domin ƙarshen shirin namu kenan. Da fatan wannan shiri namu ku ji daɗin shi ya kuma burge ku sannan kuma ya ƙayatar da ku ya ilmantar da ku. Mun gode sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu.